dukkanin dangin yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Duk wanda Allah ya shiryar shi ne cikakken shirye, Allah ya ƙara shiryar da mu, wanda kuma Allah ya batar hakika ba shi da wanda zai iya shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta bisa tantanta da gaskiya sai shugabanmu annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cikamakin annabawa shugaban manzanni wanda Ubangiji madaukakin sarki ya aiko shi da gaskiya zuwa tarikai gaba daya. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Qur'ani, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah iyakacin jin tsoronsa, sannan kar ku sake mutuwa ta riske ku face kuna muminai. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijin da ya halicce ku daga rai guda daya, shine annabi Adam alaihi salam. Daga jikin wannan ran kuma Ubangiji madaukakin sarki ya halitta masa matarsa, daga nan kuma ya yada al'ummatai daban-daban masu tarin yawa maza da mata. Ku ji tsoron Ubangiji madaukakin sarki wanda kuke roƙon junanku da shi, sannan kuma ku kiyaye zumunta, lallai Ubangiji madaukakin sarki mai kulawa ne a gare ku. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kira masu imani gaba daya yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadidan, idan za ku faɗi magana ku faɗa abin da yake daidai. Duk abin da zaka faɗa a matsayinka na ɗan Adam, a matsayinka na bawan Allah, to ka tabbatar wannan abin da ka faɗa da bakinka daidai ne. Allah ya ce idan kuka yi haka yuslih lakum a'malakum, Allah madaukakin sarki zai gyara muku ayyukanku sannan ya yafe muku zunubanku. Bayan haka ya bayin Allah ya zama wajibi mu san cewa wato nauyin halatta abu ko haramta abu ya ta'allaka ne kacokam akan Ubangiji madaukakin sarki. Allah shi kadai yake da ikon ya ce kaza halak ne ko kuma ya ce kaza haram ne. Babu wani bawa a duniya, babu wani halitta a duniya da zai iya tashi ya bugi kirji ya ce kaza ya halatta a yi ko kaza ya haramta a yi, face sai idan ya samu hakan ne daga nassi na shari'a ko dai alqur'ani, maganar Ubangiji madaukakin sarki, ko kuma hadisan baki sallam ingantattu waɗanda malamai suka tantance suka tabbatar maganar annabi ce wanda Allah ya aiko shi da gaskiya ya faɗa wa bayin Allah na duniya gaba daya. Saboda haka ne Ubangiji madaukakin sarki a cikin littafinsa ya ja hankalin mutane kwarai da gaske akan wato ka shiri jan kunne akan kutsawa cikin abubuwan da yake ba haƙƙinsu ba, na halatta abin da yake haram ko haramta abin da yake a halak. Ubangiji madaukakin sarki a cikin suratul Nahl yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, yace kada kuna cewa kaza halak ne kaza haram ne kawai saboda ƙarya, saboda san zuciya, saboda kaga kaza ya dace, saboda ka faranta jama'a ne kawai ka tashi ka ce kaza ya halatta ko ka ce kaza ya haramta. Allah yace kar ku sake ku yi haka, yace innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, duk masu jingina wa Allah ƙarya sai kaza daidai ne kuma alhalin ba daidai bane ba, ko sai kaza ba daidai bane alhalin daidai ne. Allah ya ce wannan ba sa taɓa rabauta, ba sa taɓa samun babban rabo ba a duniya. A wata ayar Allah ya ce maqtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, duk abinda akai sabani wani yace halak ne wani yace haram ne, to shikenan waye zai hukuncin shine Allah, sai a koma shine fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul, duk abinda akai jayayya akai sabani to hukuncin yana ga Allah yana ga manzon Allah, sai a koma a ga me Allah yace alqur'ani, sai a koma a ga me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisai sai a aiki da su. To wannan shine yanda ake gane abu ya halatta ko abu ya haramta. Hakika ba al'adar musulmai bace ba ya zamana ga wani abu karara kowa ya san ba daidai bane ba, amma mutum ya bi kirji ya ce wannan abun daidai ne a je a yi ta yi. Wannan al'ada ce da aka samu daga kafirai. Ubangiji madaukakin sarki ya tun a zamanin jahiliya tun da can akwai wasu watanni da Allah ya hana yaki a cikinsu, watanni masu alfarma, to sai ya zamana maguzawan jahiliya sai suke yin wayo, sai ce to ai za mu iya substitutin watan, mu aru wani watan mu bashi alfarma wani watan mu ajiye, kun ga sun keta alfarma ta wannan watan. Shine Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru ko yadhillu bihi alladhina kafaru,
يحلونه عاما ويحرمونه عاما لواضع عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله سيس حالتا أبند الله يحرم تاموس أبند الله يدعو كيشمي على فرما كرع كيتا كسي ما بوزان جاهلية سكي كيتا على فرما وانا يا أمام سيجرما daga cikin abin da ubangiji madaukakin sarki ya haramta a cikin qur'anin sa kuma ya gaya wa manzon sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa al'umma shine sauraron kada kade da bushe bushe na zamani da nada wanda akai amfani da dukkanin wani wato abu da ake bayar da sauti da shi kowanne iri duk wani abu da zai bada sauti na kada kade da bushe bushe to hakika ubangiji madaukakin sarki ya haramta sannan hadisi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haramta shi sai dai abinda akai istisnai na adduffi wato ganga duffa da ake amfani da ita a da wanda ba ta bada sauti wanda zai tashi babu tsirkiya da zata tada sautin a ciki wanda zai yadu yayin nisa shi ma kuma ga mata kadai su ma kuma a lokacin bikin aure kadai wannan abinda hadisi ya bayyana kenan kamar yanda zamu ji yanzu Amir bin Sa'ad al-Bajali yake cewa wata ran na shiga wajen sahabbai daga cikin su akwai wanda ake cewa Urqat bin Ka'ab da kuma Abi Mas'ud al-Ansari yace sai a cikin gidan sai naga mata suna buga diddufa kamar da a kasar Hausa an za a yi bukukuwa musamman a gidajen sarauta ana da kidan ƙwariya da ake yi ba DJ ba ba ganguna ba da za a je a debo ko a sa katuwar sifika a cika unguwa kamar misali irin kidan ƙwariya da mata za su hadi iyaye su ya su yi a cikin gida da nuna cewa ana biki ana waƙe waƙe na gada na ƴan mata da suke yi ai guda je a kai amarya wannan ya halatta yace wannan sai yace nace a sai ya shiga ya ga mata suna bukukuwan su suna kida da wannan gangar wacce bata ba da sauti babu zare a cikin tawlid ta da sautin duddufa dub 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 haka zaka ji karar tana yi sai yake cewa ya zanga ana wannan abu alhali ku kuma sahabban musallan ku sahabbai ne ya za a yi kuma naga ana wannan kidan a gidanku sai wannan sahabin yace innahu rakhasa lana fil arisat yace ai shi annabi ya mana rangwame a lokacin bukukuwa mu yi amfani da su yace annabi sallam ya mana kenan da general abin haramun ne gaba ɗayan sa a dunkule sai akai rangwame aka rage karfin haramcin aka ce ya halatta mata su kada duddufa a lokacin bukukuwan su abu na farko kenan wannan hadisi al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi Imam al-Baihaqi su suka fitar da shi Muhammad bin Hatib shi ma sahabi ne Allah ya kara masa yadda yake cewa ya jima ake sallam yana cewa abinda ke tsakanin faslu ma bainal halali wal haram as-sautu bid-dubb yace abinda ya raba tsakanin halak da haram shine sautin diddufa sautin wannan ganga da ake bugawa a wannan lokaci yace shine border line kana haurawa kai wani abu wanda kidan sa ya wuce na wannan diddufar to ya zama mai ya fada gidan haramun wannan hadisi Imam an-Nasa'i da Imam Tirmidhi suka fitar da shi amma duk wanda ba wannan ba to haramun ne ga a cikin nassin alqur'ani mai girma da kuma nassin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Luqman Ubangiji madaukakin sarki yana ce mana wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith li yidilla an sabilillah wa minan nasi Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yashtari lahwa alhadith wadanda suke siyan lahwa alhadith li yidilla an sabilillah dan su batar da mutane akan tafarkin Allah to sai ka tambaya me yake ma'anar lahwa alhadith da Allah ya ambata a cikin wannan aya dan neman fasarar wannan sai mu koma ga daliban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam almajiran makarantar sa wanda su ne ya koya musu qur'ani daga cikin su akwai abdullahi bin mas'ud idan baka san waye abdullahi dan mas'ud ba yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna yan gabadai a shiga addinin musulunci abdullahi dan mas'ud yana daga yake cewa na ganni na san lokacin da ni ne mutum na shida a cikin musulunci duk duniya gaba ɗaya sun zo shida ne musulmai a lokacin yace na san lokacin ma'ana tun addinin da zafin sa tun addinin da dumudumin sa su Abdullahi dan Mas'ud suke tare da Maki sallallahu alaihi wasallam
shi yasa ya zama na daga cikin wanda suka fi kowa haddar alqur'ani mai girma Abdullahi dan Mas'ud ya daga cikin manyan alarammomi manya manyan malamai a zamanin Maiki sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fara zuwa dakin Ka'aba ya karanta alqur'ani sai Abu Jahl suka mai dukan tsiya saboda mai lokacin musulunci bai shahara ba yace wallahi sai ya je Ka'aba ya karanta alqur'ani Abdullahi dan Mas'ud kenan ibnu ummi abd Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa din mai sanya karanta alqur'ani danye da dumudumin sa yanda ya sauka to yi karatu da irin karatun Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mutane guda hudu na ba ku dama ku je ku karanta alqur'ani a wajen su su ma na nada su daga yau sun zama malaman qur'ani a cikin sahabbai ya ba su ijaza ya ba su certificate na cewa su je su karanta da alqur'ani mutum na farko sai fara ta karanta wajen Abdullahi dan Mas'ud ku karanta wajen Ubayy ibn Ka'ab ku karanta Qur'ani wajen Mu'adh ibn Jabal ku karanta Qur'ani wajen Salim Maula Abi Hudzaifa yace waɗannan mutanen guda hudu na yarda sun iya Qur'ani ku je ku koya a wajen su Abdullahi dan Mas'udin kenan a ilimin tafsiri ya daga cikin wanda suka fi kowa sanin ilimin fasara Qur'ani domin daga cikin almajiran sa Abu Abdurrahman Sulami malamin Asim shi kuma malamin Hafsu wanda ake karanta Qur'anin Hafsu duk wanda ya karanta Qur'anin yau Abdullahi dan Mas'udin yana bin sa bashi sai ya samu lada ko kana so ko baka so Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da a ce yace duk wata aya a cikin Al-Qur'ani mai girma babu wata aya a cikin Al-Qur'ani mai girma face na san inda aka saukar da ita da sanda aka saukar da ita da kuma akan dalilin da yasa ta sauka yake cewa wallahi yau a duniya da na san wanda yafi ni sanin ilimin fassarar Qur'ani yafi ni sanin ma'anonin Al-Qur'ani yace wallahi da na hawa abun hawana naje na same shi tahaddusan bi ni'matillahi kenan fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith in Allah ya mani ima ya halatta ka fada bariye bane ba alfahari bane ba ya yadda ya karanta ne ya sani yace duk duniya ba wanda yake ni sanin Al-Qur'ani in akwai kuma da yanzu na tashi naje wajen sa in ji Abdullahi dan Mas'udin kenan a'lamun nas dalibin sa duk wanda ya kalli Qur'ani ya duba a bayan sa in ya ga sanadin Hafs an Asim Abu Abdurrahman Sulami shi Abu Abdurrahman shine dalibin sa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa malamaina sahabbai kenan wanda suka koya min Qur'ani idan suka je gaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya musu Al-Qur'ani to wa tafiya suke ba sai sun tabbatar sun haddace ayar abu na farko kenan sannan sai sun fahimci ma'anar ayar sannan sai sun je sun yi aiki da wannan ayar sun kwatanta sannan za a tafi ayar gaba haka suka haddace Qur'ani shi yasa zaka ga sahabban da suka haddace Qur'ani ba ma'ana su ne mafi kankanta akan wanda ba su haddace ba sai kaje sahabi ya shekara da shekaru sai a ce ya suratul baqara kawai ya haddace ba irin talaka bace ta yanzu shi ana tafiya da tafsirin da aiki da ita haka sahabbai suka koyi Qur'ani wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to Abdullahi dan Mas'ud kenan na daga cikin wannan manyan manyan bayin Allah da aka tambaye shi menene ma'anar lahawal hadisi da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar sai yace ana nufin alginau kada kade bushe bushe inji Abdullahi dan Mas'ud yace haka annabi ya fassara mana wannan ayar yace alginau wallazi la ilaha ghairuhu yab sau uku yana cewa wallahi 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 ana nufin kida da waka a wannan ayar inji Abdullahi dan Mas'ud to fasarwa zaka dauka kuma daga yanzu kawai sai wani yazo ya ce maka kawai gaje ka ji kida kai komai ba komai kai kuma sai ka yadda da shi to hakika wannan ganganci ne misali kenan kwaya daya na alqur'ani mai girma ina tabbatar da cewa ai aya daya ta za ta zama hujja ga kowanne musulmi kwarai da gaske hadisin Ma'aki sallam daga abi amir bin al-ash'ari Allah ya kara masa yadda yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bari ku ji mu'jizar annabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wasu mutane a cikin al'ummata la yakunanna min ummati aqwaman yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azib za a samu mutane a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su na halatta tufafi na alfarma na al-hariri da nau'in sa yace sannan za su na halatta shan giya sai a to ai kawai ai dan sha ake ai kaza ne ha kawai a hana ka morewa kaje ka dan sha ka dan ya halatta ko kuma ai wannan ba giya bace ba ai kaza ne
malamai suka ce duk abin da zai buga sunan sa giya duk abin da zai buga kwaya ce wiwi ce kodin ce wace ce ko menene a ce a ai normal ne kawai ka je kai to irin wannan halar tahram din annabi ya ce karshen duniya za a samu irin wannan ga abin ya fara faruwa tun ba a je da nisa ba yake cewa za su na halatta kaya na alhariri na alfarma za su na halatta giya kuma za su na halatta kada kade shine al-ma'azif al-ma'azif kenan wannan hadisin yana cikin sahih al-bukhari kun ga an ce bukhari ai shikenan magana ta kare wajen inganci kenan wannan ne ma ta sa babban malami al-imam ibn al-qayyim al-jawziyya babban dalibin ibnu taymiya ina ko haka na faɗa a darajar wannan bawan Allah ta ishe shi haka ya ladumce sama da shekara 17 har ta kai da aka kulle malamin sa a prison ya bi shi ciki suka zauna tare a kurkuku yana karatu wajen malamin sa aka daure malamin sa yace sai shi ma ya je shiga kurkuku saboda zauna ya ci gaba da samun ilimi a wajen shi haka ya ladumce babban malami ibnu taymiya har ta kai manyan malaman duniya irin su ibnu rajab da ibnu kathir masu tafsiri suka zama almajiransa a kasar dimashqa ya daga cikin malaman da suka fi kowa shahara da rubuce-rubuce babu wani malami da zai fahimci addini face ya bi ta kan karatun littafin al-Imam Ibn al-Qayyim littafin Zadul Ma'ad kadai ka dauka kaga ilimin da ya zuba a ciki zaka sha mamaki kuma likitan zuciya ne ya fahimci ilmun nafs behavior ta dan adam psychology in kana karanta littafin sa Tibbun Nabawi haka zaka ga yanda yake bayani akan tunani da dan adam da abinda yake taba kwakwalwar mutum da abinda yake taba zuciyar mutum Allah ya masa baya kware da gaske to yayi wata bakandamiyar wakar sa a ilimin aqida da abin da yake da alaka da wannan nuniya ce ta kare da nunun baiti 5845 rubuta a ciki ya sa mata suna al-kafiyatu shafiya to a ciki sai yana bayanin aljanna da yan aljanna da yanayin matan aljanna da yanda za su na rera wa dan aljanna wasu baituka na yabo da kirari a cikin aljanna to bayan ya kawo wannan sai yake kashedi yake cewa nazih sama'aka in aratta sama'a dayyaka alghina'an hadhihi alhani yace to fa idan kana son ka ji irin wannan sauti na matan aljanna to ka tabbatar ka tsarkake kunnanka daga jin kada-kadan duniya duk wanda ya ji kada-kadan duniya to ba zai ji na matan aljanna ba kamar yadda duk wanda ya sha giya a duniya ko ka shiga aljanna ba kai ba giyar lahira ba kai ba giyar aljanna yace to ka karkade kunnanka yace la tu'thir al-adna 'ala al-a'la fa tuhrama dha wa dha dhillat al-hirmani yace karka zabu wannan na duniya ka haramta wa kanka wancan yace wannan ai kaskanci ne ga abin da yafi dadi can yafi daraja ka bar shi ka zo ka bi wannan na duniya yace ka shedin karka sake kai haka yace inna ikhtiyaraka lis-sama'i an-nazil al-adna 'ala al-a'la min an-nuqsan yace wallahi wannan tawaya ce ka zabi jin kidan duniya akan wancan sauti mai dadi na matan aljanna yace wannan tawaya ce a duniya yace wallahi ya rantsuwa da Allah ibn al-qayyim wallahi inna sama'ahum fil qalbi wal iman mithl as-sum fil abdani yace na rantsi da Allah kun ga sauraron kada kade a cikin zuciyar mutum da imani a zuciyarka kana sauraron kida yace to kamar ka dauki poison ne kamar ka dauki guba ne kana sha a jikinka yanda guba za ta raunana mutum karshe ma ta kai ga kashe shi to haka kada kada suke kashe zuciyar mutum inji ibn qayyim likitan zuciya yace duk wanda ya dimanta kullun a sauraron kada kada kake ba ka da aiki ba kai ba qur'ani kullun waye ka babu karatun malami ko daya ba qur'ani a cikin waye ka sai kida sai waka da na hausa da na turai da na ina ne kullun abin da kake ji kenan to wallahi kana kashe zuciya kai kamar kana konkwada poison ne da ita da imani ba sa zama waje daya kullun imanin ka raguwa zai nayi mun sai da ma imani yana yazidu wa yanqus yana raguwa yana karuwa to kullun kana rage cajin imanin ka ne zamo kana kara konkwadawa kunnan ka jin kada kada yace wallahi man fakka alladhi huwa da'buhu abadan min al-ishrak bir rahmani yace wallahi duk wanda ya zama na al'ada shi ce ko da yaushe bai da aikin yi sai jin kada kada yace wallahi ba zai guce ba har sai ya hada Allah da wani cikin bauta har sai ya yi shirka ita ce shirkul mahabba duk yanda ka ta'allaka da wani celebrity wani babban mawaki sai ya zama ka zo yuhibbunahum ka hubbillah irin kaunar da ake wa Allah irin ta za ka ga ana wa'annan makadan da mawaka
kullun. Kuma ta yanda za ka gane hakan shine inda wannan mawakin zai wani abu da zai saba wa Allah. Sai ka ji ta to ai ba komai bane ba. Ai ai normal ne kawai. Ko kuma idan da kana cikin jin wannan kada kadan sai lokacin sallah yayi. To ba lai ka iya tashi ba. A hankali zuciyarka sai ka ji kana wannan mutumin kauna. Kana mai biyayya irin yadda kake ya kamata a ce kayi wa addinin Allah wannan biyayya. Shine shirkul mahabba din ai. Ya zamana ga wani bawan Allah a duniya yana saka kana sabawa abinda Allah yake so ai. Lokacin da ya kamata ka je ka saurari Al-Qur'ani. Wani baya wani dan masifa baya iya bacci sai ya ji kida. Sai ya kunna kida yana ji. To yanzu kaddara ka mutu fa. A wannan daren. Allah ya ga mana bacci kanin mutuwa ne. Kamar yadda Bahaushe yake cewa haka Allah ya faɗa a Al-Qur'ani. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha. Allah yana karɓar ran mutum lokacin mutuwarsa. Allah ya ce wallati lam tamut, wanda kuma lokacin mutuwan bai ba, ita ma Allah yana karɓar ran ne fi manamiha, a lokacin baccinta. In kana bacci ba rai a jikinka, numfashi ne kawai, amma asalin ran babu shi a jikinka. Wallati lam tamut fi manamiha, shi yasa in mutum ya farka daga bacci zai ji kamar wani kamar daga wata duniya ya dawo. Wallati lam tamut fi manamiha, Allah ya ce fayumsiku allati qada alaiha almaut, wacce Allah ya hukunta mata mutuwa daga wannan baccin shikenan, sai dai a zo a taba ka a ji baka nan kawai. Labarin ya kare. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, wanda kuma al-ajalin sa bai zo ba sai a daga mai. To kai baka iya bacci sai ka ji kida, ka kwanta ba addu'a, dole aljanu su dame ka dama kai ta mafarkin wannan da kida ka kwanta, su kuma abin da suke so kenan. Yace to wallahi duk wanda ya jimanci jin kida to karshe zuciyar shi za ta mutu. Wani bawan Allah wanda yake abun bauta ne ga Allah, mai yawa baya bautawa Allah, arne ne, sai zama na yazo ya shiga zuciyarka, shi kadai kake gani baka ganin kowa. Yace fal qalbu baitur rabbi jalla jalalu, yace kun ga zuciya gida ne na Allah mai girma da daukaka. Hubban, soyayya, ba a so ka so kowa a ranka sama da Allah. Wa ikhlasan, shi kadai kuma ake so ka tsantsance da wannan bautar, ka tace wato soyayya ga Allah, mal ihsan da kuma bauta ga Allah. Yace fa idza ta'allaqa bis sama'i asarahu abdan li kulli fulanatin wa fulani, yace in ta ta'allaqa da jiyajiyan kada kade to sai wannan zuciyar ta ka zama baiwa ga wani da wanci, ga wasu bayi na duniya, wasu halitta na Allah. Sai yace kunga, sai ba wata ka'ida. Yace hubbul kitabi wa hubbi alhani lighina fi qalbi abdi laysa yajtami'ani, yace wallahi da san qur'ani da san kada kade ba su haduwa a zuciyar mutum. Kuma gwada koyon duk mutumin da kullum burin sa kada kade da wake wake, to za ku ga kuma zuciyar shi ba ta san qur'ani. Wannan ka'ida ce kawai. In ma yana hada biyin yana ji, to ɗaya sai ya kori ɗaya, ba sa zama waje ɗaya. So musamman ga almajirai masu kokarin haddace alqur'ani, yan uwana, wallahi ka guji jin kada kade. In ba haka ba tilawar ka zaka tashi yin wahala. In ma bacci ka kasa yi, kunna kunna qur'ani kana ji, ka samu malamin da kake son karatun shi, ko balarabe ko bahaushe ko ma waye, kunna kana ji, zaman lafiyar ka kenan. Hubbul kitabi wa hubbu alhani lighina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani, wallahi ba su haduwa a zuciyar mutum. Saqul alkitabu alaihim lamma ra'aw taqayyidahu bi shara'i al-imani, bin kai mai ce qur'ani ne musu nauyi, sun ga an ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza, sai qur'ani musu nauyi. Wallahu khaffa alaihim lamma ra'aw ma fihi min tarab wa min alhani, amma sai waƙe waƙe suka yi musu dadi saboda sun ga shi kawai ji ake, kawai shikenan ai ta ji ai ta ji ai ta ji. Yace qutun nufus fa innamal qur'an, abincin zuciya shine qur'ani. In kana son zuciyarka ta samu abinci ta samu tsarki, to ka dimanci jin qur'ani, ka dimanci sauraron alqur'ani mai girma. Wannan shine zai na ba zuciyarka nutrition, zata na haɓaka zuciyarka da imani da takawa da tsoron Allah. Ya yan uwa madaukakin sarki, hakika ya zama wajibi a ƙarshe mu kira da dukkanin wani musulmi, ka sani cewa dan wani malami ya maka fatawa ya ce ka je kai abu, ba shi yake nuna wannan abin daidai bane ba, sai idan Allah ya ji da wannan fatawar tashi. Bahaushe ya ce kowa ya gyara ya sani, kowa ya bata ya sani. Abin takeici ne a ce an samu malamai da sunan malinta. Akwai clip da ya ta yawo a cikin satin nan, ana ta turo mishi, wani bawan Allah
wanda yake daga cikin malamai a garin nan yana ta yada wasu irin fatuwa idan ma ya shahara da ita amma me yiwa yanzu saboda akwai social media da waya yana ta yada irin wannan abubuwa a ce kaza ya halatta kawai kaje kai naga bidiyon wannan bawon Allah da yaje wajen yan karta yana ce musu karta mustahabbi ce su ta yi ba laifi karta karta fa jama'a inda yayi ba a sa caca ba a sa kuɗi ba kawai aje ai tai mustahabbi kuma ba ma wai halak ba mustahabbi in kace abu mustahabbi ne fa kana nufin cewa Allah yana so in kai ma lada zaka samu ma'anar mustahabbi fa kenan fa wannan ba karamin musiya bace wannan ba karamin hatsari bane kwarai da gaske a irin wannan zamanin da matasa muke a shagalce gaba ɗayan mu ban cire kaina ba iya wannan wayoyin kadai instead ana karawa mutane caji na imani ana karawa matasa alaka da alqur'ani mai girma ba karamin ganganci bane ana cewa kawai su je su komai ba komai a irin wannan zamanin bayan da za ka zo ka ce yau gaba ɗaya a daina jin waka kai ma ka san ba zai yi ba ta shiga jikin mu so amma akalla mutun yana tunanin ba daidai yake ma wani abu ne ana sa mai rai wataran zai daina ko zai rage mai yiwa da waka guda 100 a wayarsa sai ya rage sai koma guda 10 an samu ci gaba ya replacing da alqur'ani mai girma yana jin karatukan malamai da wazukan malamai da karatun littafin Allah da tafsiri da hadisi da sauransu so kuma irin wannan mutanen za ka ga bayan da za a yi sana'a kwadaitar da mutane akan bautar ubangiji akan addini sai a nuna masa ha an kai kaza ma yayi ba matsala ai addini ba dan zafi bane amma kuma ba a sakin mutum sasaki a ce kawai ka je kai da abin da ya ga dama wannan kuskure ne kwarai da gaske mun ji ayar qur'ani mun ji hadisan maki sallam mun ji maganganun manyan malamai da duniya ta da ilimin su akan haramcin kada kade da irin wannan abubuwa na'am waka ko mu ce waƙe dan Hausa yanzu ta lalace ita ma Hausar ba yanda ya kamata ake yin ta ba tunda ba karanta ta ake ba a syllabus din yan primary da yan wannan duk mu da mun yi amma yanzu an cire Hausa ba ko ina ake yin ta ba akwai waƙe na ilmantarwa na fadakarwa ko a yi su a rubuce ko a yi su wato a baki wannan an sani ko akwai shi Annabi sallam yana da mawaka wanda suke masa waƙe irin wannan na yabo wannan abu ne daban Hassan ibn Thabit ya mai waka Abdullahi dan Rawahata ya mashi waka Al-Khansa ta mashi waka Ka'ab bin Zuhair da yazo ya masa wakar Banat Su'adu Annabi sallam da ya yi declaring din sa wanted yace duk inda aka mashi a kashe shi so lokacin yana cututtar da musulunci da wakokin sa saboda ya zama kafafan yaɗa labarai na yaɗa wato ra'ayoyi a wannan lokacin dandalin wake-wake da yazo ya tuba yayi waka ya bi musulunci ya bi maki sallam Annabi sallam ya bashi yace a bashi raƙuma guda 100 ya cire alkebar sa ya bashi wannan akwai ta kowa ya sani waka kenan turawa ma suna rubuta poems suna rubuta waƙoƙi irin wa'annan na rubutu ko a karanta su a Hausa muna da su waƙoƙin Aliyu na Mangi Infiraji waƙoƙin Sa'adu Zungur irin wa'annan duk ana yin su waka mai ma'ana ta halatta in dai ba wani abu aka faɗa a cikin mummuna ba ta halatta ko ai da sauti ko ai da wannan ana sa mata waka ana sa mata kida ana loda kida a ciki ta tashi daga ashir ta koma al-ghina ta koma kida shi yasa su shata sai a ce musu makadan jama'a a Hausa kenan ba mawaka bane makada ne kidi suke su ma suna fada cikin wakar su wannan wani abu ne daban al-ghina shine music da ake cewa so ya kamata muna bambance tsakanin kida daban waka daban an hade ne kawai suka zama kamar abu daya so da haka ya zama wajibi kowa da kowa daga cikin mu yana kokarin alakanta kansa da alqur'ani mai girma da hadisan manzon sallam da addini kar ya zamana saboda fatawar wani malami ka nesa kanka da addini wannan kware daga sai ba karamin kuskure bane ba lokacin da za a je lahira wallahi bara'a za ku in tabarra alladhina tubu min alladhina tabu za'i ba za ma ka ganshi ba wanda ya ma wannan fatawar tunda kai a zuciyar ka san ba daidai bane ba ana ta ya hada abun yanzu har an jarida sun fara hira da mutane to ya kake ji eh wallahi ni ma ina jin waka wani ma ya dan rera irin wakar da yake ji ma'ana kawai an halatta mutane kowa dai abin da ya ga dama saboda haka nan gaba adadin daliban da suke haddin qur'ani tunda an ce musu ba komai bane addini ma part of rayuwa ce ya halatta shikenan sai ya zama mun fara samun mawaka matasa suna zuwa suna karanta waka kun ga shikenan kuma abin da zai faru kenan kwarai da gaske instead matasa zo suna kokarin haddace alqur'ani suna kokarin karantar addini suna kokarin yin ilimin zamani zama injiniyoyi ko likitoci ko malamai ko na makamancin haka sai ya zama an yi
can haka da su sun maida rayuwarsu akan jin kada kada ko da yaushe duk wanda ya saba jin kida zaka ji shi ma dan fara gidan addini wa hamiyatu ad-din ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقسم من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا عبدا ما أحيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا باي الله يا كماتا كما قرشي مداجد أدوئي مصمع أبو ندسك فاروا قسنا كما إن دقوا يساني نكشك شرايك أقوني متاني irin wannan abubuwan da ake yawan saurare muna fata ubangiji madaukakin sarki yayi mana dukkanin masu bukata alkhairi Allah ka biya musu marasa lafiya gida da waje Allah ya ba su lafiya mu kuma muke lafiya Allah ya kare mu da ita subhanallahi rabbika rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin qumi lisati rahmukumullah